A jihar Bauchi, ana gudanar da uzurka yadda aka saba saɓanin wasu jihohin da yau aka wayi gari an toshe hanyoyi matasa kuma sun fito sun yi cincirin da ɗauke da alluna rubuce da sakonni kala-kala zuwa ga gwamnatin tarayya akan tituna. Wannan shi ne tawagar mutanen Kobi da suka fito su ma zanga-zangan saboda an tsara abin ne bisa unguwanni. Akwai tawagar Kobi, Bakaro, Jahun, Nasarawa, Yalwa da sauran mutane. Sai dai a jihar ta Bauchi ɗaiɗaikun matasa ne kaɗai suka gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwar da aka tsinci kai ciki, inda al'ummar jihar ke ci gaba da uzurkansu na yau da kullum. Wani hali dai jama'a ana cikin yanayi abinci komai kullum ƙara tashi yake, komai ƙara ta'azzara yake, an kyame da subsidy. Mu muna so a mayar da subsidy sannan a kawo ƙarshen yunwa, saboda yunwa na sa matasa su fara sa. Wato yanzu iya yunwa ne da subsidy kuke bukata kenan? An sa an kawo yunwa da kuma yunwa ake gyaru komai ya gyaru. Yunwa gyaru komai ya gyaru, saboda in mutum cikin ya ɗauka mu ba damuwar mu komai ba, mu damuwar mu nan in ciki ya ɗauka komai bukata ya biya. Damuwar mu a kawo gyara. To amma mun ga gwamnati tana ta lallashi. A'a lallashin nan bai iso mu ba. Bai iso mu ba har yanzu. An ce an turo tirololi 20 na shinkafa bai iso ku har yanzu. Mu ba mu gani ba. Inda mun gani kuma komai ya zo an samu sauki da ba za ka gan mu a nan ba. Wato yanzu kenan ana cewa an dawo da subsidy za ku janye kuma kenan. Ana ce an dawo da subsidy da mu bar nan kowa dai kamu ya je kama uzurin gaban sa. Duk muna da abun yi. Bayan rashin abun yi bane ya kawo mana mutum ya je abun yi abun ba ya rike shi. Yawwa tun ne zan kana samun 2,000 ko 2,000 ba abin da za ta ma. Yanzu ya riga ya fi karfin ka bayan da ka san sira ba. Yawwa ka samu 2,000 ba ka fi karfin sa. Yawwa sai ba na gwada ta sai ne muna bukatar adalci.